Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa wannan channel mai albarka ta Y.M.D online TV. Dan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan channel ce ta saba kawo muku bidiyoyi musamman akan yadda ake samun kuɗi online ko kuma hanyar da zaka bi ka mallaki wasu coins masu inganci. To a yau ma dai ina ɗauke da wani sabon platform ne wanda wannan platform ɗin an yi launching ɗinsa ne a ranar 30 ga wannan wata da muke ciki. Muna faɗan date ɗin da aka yi launching ɗin platform ne domin ya ba mai investing dama sanin ga daidai lokacin da platform ɗin ya ɗauka domin ka san wani irin investing ya kamata kai a ciki. Wannan platform gaskiya yana da inganci sosai da sosai saboda an yi withdraw a cikinsa da sauransu dai gashi nan kamar haka. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da zan gwada mana a nan shine zan gwada mana yadda za ka yi rijista da shi wannan platform ɗin. Bayan ka yi rijista, ka yi recharging ɗin account ɗinka da kuma yadda za ka je ka yi withdraw. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Dan uwa, kar ka manta, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Wannan wuri da kuke gani abun nan ne, shine ainihin abun nan nasu, ma'ana apps ɗin su kenan. Gashi nan kamar haka. Idan ka shiga, yadda in shiga gashi nan kamar haka, kana shiga zai buɗe maka space kamar haka. Inda ya buɗe maka nan, wannan guri da kuke gani zai baka gune da zaka saka number wayarka. Gashi nan kuma zai baka gune da zaka saka, zai baka wannan gune da zaka sa number wayarka. While nan kuma zaka saka email ɗinka ne, sannan nan zaka sa password naka, zaka zo ka sa confirm password ɗinka ne. To bayan ka saka wannan, abun da zaka yi shine zaka zo ka taɓa kan register. To kana taɓa kan register, immediately register ka za ta yi. To ni already daman na riga na yi register da shi wannan apps ɗin. Abin da zan yi kawai shine zan yi login in shiga cikin account na. Gashi nan kamar haka. Yanzu na shiga cikin account na, mu dan jira zai buɗe kamar haka. Kamar yadda kuke gani nan cikin account na ne, gashi nan kamar haka. To abin da zan yi shine yanzu direct abin da zan yi, zan tafi na je ne na yi depositing a cikinsa. Allah ya sa kuna bibiya ta. Gashi nan kamar haka. Za ku gani ga tsare-tsaren su nan. Minimum depositing a wannan platform ɗin naira 2000 ne. Gashi nan kamar haka. Sannan akwai na 5000. Na 2000 idan kai kullum za su rinka baka naira 200 ne tsawon kwana 60. Haka kuma in kai na 5000 kullum za su rinka baka naira 500 shi ma tsawon kwana 60. Akwai na 10,000 wanda za su rinka baka 1000 tsawon kwana 60. Akwai kuma na 30,000 wanda za su rinka baka 3000 a kullum tsawon kwana 60. Wannan platform ɗin yana da matukar kyau da amfani gaskiya. Abun burgewa a cikinsa shine yanzu haka da zarar na yi depositin kuɗi naira 10,000 za su bani kuɗin aikin nawa na yau nan take. To abun da zan yi a nan shine zan yi depositin naira 10,000. To shine nan zan zo in taɓa wannan gurin da kuke gani purchase ɗin nan. Gashi nan. Kowa ya sa hankali, in ka zo za ka yi investing a ciki, to za ka zaɓi inda za ka yi investing sai ka taɓa a ciki kamar haka. Gashi nan zan yi taɓa, gashi nan idan taɓa yana satin zai buɗe mana, mu ɗan jira kaɗan. Gashi nan kamar haka. Yauwa gashi nan yadda kuke gani ya buɗe kamar haka. Za ka ga gashi nan Y.M.D bank shine bankin su da za a yi amfani da shi. Sannan ga sunan mai bankin ɗin, sannan kuma ga account number su. To abin da za ka yi shine za ka copy account number su kamar haka. Already ka riga ka kwafa account number su kenan. Abin da za ka yi shine bayan ka copy account number su, ba screenshot ake bukata. Bayan ka diga ka je ka musu transaction ɗin gabaki ɗaya, za ka zo ka taɓa payment complete ina. To shine yanzu abin da zan yi, zan je na musu transaction ɗin, ma'ana zan je na biya wannan kuɗin ɗin da ni yanzu zan yi depositing a ciki yanzu. Gashi nan kamar haka. Yauwa kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda na zo yadda zan yi transfer ɗin. Gashi nan a Opena zan yi transfer ɗin, kuna gani kamar haka. Gashi nan. Yauwa gashi nan zan yi confirming na shi wannan transfer ɗin nasu. Yauwa kamar yadda kuke gani, already na riga na je na yi transfer ɗin completely. Yanzu na riga na gama transfer ɗin. To abin da za ka yi bayan ka je ka yi musu transfer ɗin, za ka zo ka taɓa nan ɗin kenan, shine payment complete. Gashi nan kamar haka yadda yake searching nan, mu ɗan jira. Gashi nan yana searching. Gashi nan yana searching. Mu ɗan jira kaɗan, network ne yake da ɗan nauyi hakan nan. Yauwa already in ka yi transfer ɗin, ka je ka taɓa wancan gurin ɗin, ka taɓa payment complete ɗin, za ka ga sun sama kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan website ɗin ba sa delay, da zarar ka je wajen yi depositing kawai za ka ga sun sa maka. Gashi nan idan muka duba, gashi nan anan ga kuɗin nan naira 10,000 kamar yadda suka saka mun. To abin da za ka yi anan shine bayan ka je ka yi depositing ɗin, shine za ka zo kan gurin abun nan ɗin nan. Za ka zo kan gurin abun nan. Idan ka taɓa order ɗin nan, to abun da zai gwada maka shine zai gwada maka gashi nan minus su ka saya.
kun gani ga ta nan ta naira 10,000 gashi nan kullum ga abin da zan rinka samun naira 1,000 ne. Sannan kuma gashi nan suna gwadawa akan na siye shi ne a ranar Friday 1 ga watan July 2022 yadda suke lissafi kenan a date ɗin da na saya kenan, kun gane yauwa shine. Saboda haka bayan nan already ka riga ka sai mana su kenan, yanzu sai yadda za mu je ka gani yadda za ka je ka yi withdraw ɗinka ka saka bank detail ɗinka gashi nan kamar haka. In ka zo ka taɓa nan abin da za ka yi shine bari ya wuce mana yauwa. Abin da za ka yi a nan shine idan ka zo ka wannan gurin ɗin ka saka banking detail naka, to za ka zo ka taɓa daidai kan withdrawal ɗin nan. Idan ka taɓa ga inda zai baka kamar haka, inda zai baka nan shine gashi nan abu ne guri ne kamar haka kashi 3. Abin da za ka yi wannan guri da kaga an saka albarka microfinance bank ɗin nan za ka taɓa shi haka domin ka zaɓo bankin da kake so ka yi amfani da shi, shine gashi nan kamar haka. To idan ka zaɓi bankin da kake so ka yi amfani da shi a nan shine za ka yi clicking ka taɓa shi kamar haka, ka zaɓa kenan. To nan kuma za ka saka account number ka, za ka saka a wannan gurin shine. Idan ka sa shi nan kuma za ka saka asalin sunanka da ka buɗe account. Idan ka saka za ka zo ka taɓa nan shikenan zai taimaka submit kawai shikenan. Yanzu ni bari na cike nawa kamar haka kuna gani. Yauwa already gashi nan na riga na sa bank detail nawa ni kamar haka. To abun da zan yi in ka sa banking detail ɗinka za ka taɓa kan submit ɗin nan gashi nan kamar haka. Idan yauwa ya tafi successfully already ka riga ka saka banking detail ɗinka kenan. In ka je ka withdraw ɗinka zai tafi normal baka da matsala shine kawai. Dan uwa da duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo namu, sai kuma a bidiyo na gaba. Kar ka manta wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.